rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa yan Nijar mu ne kowa da fata alheri, mu ne muku fata alheri. Alhamdulillah, mu gode wa Allah. Zan kafe muku hoton wani bawan Allah ne wanda ala kullu halin kowane lokaci yakan hau social media yana maganganun banza akan shugabannin mu, musamman mon General Abdurrahman Chani. Shi mutumin Kano ne, amma abin da nake so ku gane, abin da nake kira ga matasan mu, duk wanda Allah ya ba iko a kansa to ya gwada masa cewa shi dan Nijar ne. Abu na farko da nake kira gare ku, dukkan wani dan Nijar ya dauki hotonsa ya kafe, Allah ya tsine, Allah ya masa, ku masa tsinuwa. Ba wai ku ɗebo bidiyon sa ba, kuna, saboda shi bai san mutunci na daidai, uwayen shi ba su da mutunci, bai san mutunci uwayen shi ba. Tulumbu ya hi uban shi aure shi. Abu na farko kenan, siyasa ta hi uwar shi. Abu na biyu kenan, sannan kuma bai san ma iyayensa suna da mutunci ba, kila ma iyayen baya da su, kila ma shi dan titi ne, yalla tsintarsa akai, ko dan akuya ne shi. Domin duk dan da ya san mutuncin iyayensa bai zakkuwa ya dinga sanya abun da ya sa bakin shi cikin abun da bai dame shi ba, bai da alaka da shi, bai da ruwa da shi, yazo yana kullun yana jama iyayensa baci, yana jama iyayensa zagi. Domin ni na san ba dabi'a ce ta Kanawa ba, baka ne na asali, dan kasuwa ne, mutumin kirki ne, kasuwanci ne a gaban su. Akan naira za a yi buga da baka ne, amma ba irin wannan rayuwa taka ba. To zan kira ga dukkan matasan mu yan Nijar, dukkan wani dan Nijar wanda Allah ya ba iko ya azagoshin shi kasa ya sallah, cikin wannan sujudar da kai ka roki ubangiji Allah ya daidaita shi, Allah ya hada shi da musifa. Yanda yake so ya tozarta shugabannin mu, ya walakanta su, ya fada mu duniya, ya zage su, ya ci mutuncin su, to ubangiji Allah ya hada shi da abin da yake musu. Kowa kiran da zan muku kenan, ni kirana na farko kenan, ku yi addu'a mumuna a kansa. Ba wai ku zo wai kuna wai bin shi kuna zagi, a ku aje maganin zagi. Shi zagi tarbiyar shi ce, ɗabi'ar sa ce, mu ba ɗabi'an mu bace. In ka ga dan Nijar yana zagi, taba shi akai. Amma ina son wannan karon ku yi amfani da hikima da ilimin ku dawo ga Allah da muka saba zuwa gare shi, mu faɗa masa kukan mu idan mun shiga damuwa. Muka yi nasara akan kowane bakin bayahudi, kowane irin bayahudi, balle kai matsiyaci sakarai, wanda ko a Kano ma kai sakarai ne. Ku bi ne kuka haɗa kayan ku da kai da kilishi dan sarki. Ba abun da ba ku faɗa, ana tura ka kana ta maganganu na hauka saboda nema a baka naira. To wallahi bari in faɗa maka, anan zaka bar naira, kuma za ku je gaban Allah a lokacin da zaka tar hujjar da zaka kafa, wadda zaka zo kana zagin shugaban. Zaka zo gaban Allah ka gaya masa hujjar da yasa kake zagin sa. Me ya tare maka? Me tsakaninka da shi? Kai in sojan Najeriya, sojoji su yi to su magana. Wallahi a sojan Najeriya, tun da Abacha bar mulki a Najeriya, wallahi ba a taba soja a Najeriya, babu sauran wani soja a Najeriya. Duk wanda ka gani wallahi dan siyasa ya darma mai kallabi. Saboda mu namu yanzu sun kori siyasa, ka zo ka samu na ido kana damu mu ina ruwan mu da siyasa. Allah ubangiji ya tsine mu demokradiya. Duk wanda ya kawo demokradiya irin wannan demokradiya da ake Najeriya, ubangiji Allah ya tsine masa albarka shi ba. Wanda yake goyon bayan irin wannan tsinanniyar demokradiya, wadda ake sanya dan adam bayan Allah a cikin musifa, a kashe bayan Allah, ka fito kana farin ciki, ka fito kana kare demokradiya, kana kare manufofinta na kashe al'umma, na walakanta al'umma, ubangiji Allah ya tsine wanda yake goyon bayanta. Mu mun kore ta a Nijar, kuma ba ma kaunanta, kuma mun tsane ta, kuma duk wanda yake so irin wannan demokradiya da aka yi muna a baya, wadda muka kora, yake nan yana ganin ita ce ta dace da mu, mun ce Allah ya tsine masa shi ba. Allah ya hada shi da irin masifar da yake so ya samu. Mu mun fita daga ciki, kuma insha Allah ƴaƴan mu sai sun yi farin ciki. Mu wannan yaki da muke, wannan gwagwarmaya da muke, ba muna yin ta ne dan karan kanmu ba, muna yin ta ne domin ƴaƴan mu. Za mu gina ƴaƴan mu da son ƙasa da kishin ƙasa, ba son kansu ba. Domin an lalata rayuwar mu da ɗabi'un mu, aka cire mu na ƙasashen mu a cikin zukatan mu, aka nuna mana cewa ƙasa ba komai bace, kawai ka je ka nema ka yi fafutuka ka gyara kanka. Ba shi bane. Wallahi sai kasanka ta ginu, ta zama abun arziki, sannan na zaka zama mutumin kirki, sannan zaka yi daraja a idon duniya. Yau ina ne zaka je a matsayinka na dan Najeriya, wanda zaka zo kai gaba da gaba a ce ga ka ga dan Nijar gaban wata hukuma ta wata ƙasa, har a kalle ka kai da mutunci? Kai yanzu kai akwai mutunci a tattare da kai ne? Ina ne mutunci yake a idon dan Najeriya? Daga malaman ku dukkan ku gaba daya kap, wallahi in dai za ku bar ƙasar ku, wallahi zaka ga sun fi shawo su ce su ƴan Nijar ne fiye da su ce su ƴan Najeriya ne. Wannan ba abun kunya bane ka zo kana magana. Sojan Niger ne zai shiga Najeriya yi yaki, yau ka faɗa min metar ɗaya ƙiƙa ɗaya wadda sojan Najeriya taɓa shigowa taimaka ma sojan Niger. Miye Niger ba ta yi muku ba tun tarihi, tun daga Biafra har zauke yanzu? Gaya min kafa ɗaya wadda sojan Najeriya taɓa yin wani abun arziki a cikin Niger. Amma kai dan baka san kunya ba, baka san dar mutunci ba, baka san mutuncin iyayenka ba, baka san darajar wa'anda suka kawo ka duniya ba. Addinin da kake ka tare gemu na ƙarya, kawai saboda rayuwa ta yaudara, kai a baka kuɗi, kowa zai mutu a Najeriya ba wani abu bane.
tulumbu ya abin da ya ga dama in dai zaka samu kuɗi Allah ya tsine ma rayuwa irin taku